sai yanzu ne suka san da cewa talaka na cikin wahala, sa'annan na fuskantar ƙalubale na tsadar rayuwa a Najeriya da tashin kayan masarufi a lokaci ƙanƙani. Tun a lokacin da ya kamata a ce sun gyara abubuwa ba su gyara ba, sai da suka taɓarɓare su. Lokacin da matasa ke yin niyyar zanga-zanga da kuma kawo ƙarshen wannan mulkin nasu, wato bad government, kamar yadda Yarabawa da 'yan yare suka bayyana cewa dole ne za su yi zanga-zanga 29 ga wannan wata domin kawo ƙarshen wannan gwamnati. A lokacin mataimakin shugaban ƙasa wato Kashi Shettima ya fito ya bayyana cewa suna sane da duk irin wahalhalun da 'yan Najeriya ke sha da kuma ƙarancin abinci da tsadar kayan masarufi da abubuwa da dama wanda suke niyyar kawo ƙarshen su a cikin 'yan kwanakin nan. A lokacin da ya cancanta a ce sun kawo ƙarshen lamarin ba su yi ba, ko kuma sun magantu nan ma ba su yi ba, sai a yanzu suka ce wa talakawa sun yunƙura, sa'annan an samu haɗin kai tsakanin arewacin Najeriya da kuma kudanci domin ana shirin kawo ƙarshen gwamnatin su. A lokacin suka san da cewa talaka na cikin wani hali, kuma a lokacin suka tuna da shi wannan talaka.